tsoro rayuwa abar jajanta abar jajanta abar jajanta abar jajanta abar jajanta bisanu wata ramba in samari yan mata mu bisanu wata ramba in samari yan mata bisanu wata ramba in samari yan mata malami duniya rawar yan mata na gaba ya koma baya duniya makaranta yau samari na lura ba min nazarinta na ga mun shagala da yawa har da mu ba yan mata bisanu wata ramba yan samari yan uwa kara mutunci ya fi kwana da kuɗi yan uwa ne mahalak a rayuwa ka ji daɗi ya budurwa bar gyala saurayi mai kauɗi yawan tara samari ɗan uwa bar neman ta bisanu wata ramba yan samari yan mata ɗan uwa gujiro ne da yaudarar yan mata in akwai kwaɗayi za a sha wuya yan mata ita na ne mu ga duniya rawar yan mata duniya in muni yan wata ran sai makabarta sannu jiya wata ramba yan samari yan mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Yusuf Tajuddin da aka sani da suna TJ Tales ko TJ for short. Yau ina gurbin dan uwana Gwamna Bala Salo ne kankan akan shirin nan da aka saba kalla wanda ya shahara a nan gidan Zungo TV da aka bata take so mu yi fira. To yau a nan gidan ina tare da babban bako ko da yake ba yau ne farkon zuwansa ba, yana nan yau da kullum. To amma kan da gabatar da mai shin zan so mu je hutu, idan mun dawo zan gwada muku wanga babban bako da ya zo ya same mu a nan gidan Zungo TV. Sai mun dawo. Lafiya kake son ka damu rayuwar mu ne haka kai mabiyi Allah subhanahu wa ta'ala. Ladis din ce yar iskar? Wace ce Ladidi? Hafsa ce yar gidan Zita da Namrus. My son Akim uses his eyes to control objects. Zita Namrus. Dama ire-ire mahaifiyata Zita ke neman ta tarwasa. Thank you, Nike. I love you. Ni ne chief inspector. Ke ce wanda kika ce aje wurin wasa. Wani idi. Zita Namrus. That is where the faithful ones are. I can feel she's at the north, and that's where we're going. That you didn't see the end of the work. Barkan mu da dawowa. To wannan bako da na muku batun sa a dazu mutum ne wanda nan haifaffen nan garin ne watan Ghana, kuma an san shi both Ghana and then kasan waje watan New York kenan, in kana batun Bronx New York duk an san shi sosai. Watan na farko shine communication director Nima Association. Idan kun ji Nima da ku zata na Ghana, a'a wannan na kasan waje kenan, watan Turai kenan, Bronx suna da Nima wurin. Sannan kuma yan kasa association one person ne watan shine communication director wa'annan association duka. Ba kowa bane illa mai martaba sananne wanda aka san shi da Ibrahim Boro. Barkan mu da warhaka. Yau kana gidan Zungo TV akan kuma shirin da muka ba ta take mai hira. Yasa na tabbatar yau
za mu hira ne sosai mun amma hira mun shiga ciki deep ko ba haka ba haka ne. to na farko wane ne Ibrahim Boro? Ibrahim Boro suna kenan Ibrahim Boro ni haifafen yaro ne mane 441 unguwan welfare nan aka haife har ya kai muka yi karatu daga Rashidiya makarantar Rashidiya ni mana kuma na je school kuma daga Winneba ko da aka daga murya ya na je school kuma daga Winneba secondary kuma daga nan ne na yi zo na yi nan tafiya kuma na je Masar Egypt na yi wata shekaru 8 wurin na dawo sannan kuma na samu hanya kuma na zo na je America yau shekara 27 kenan shekara 27 ka san in mace ce na aka fita shekara yanzu haka tana ta hayyafa ma ko aka to muna sauraron ka baya ka sannan a takaice na bronze tare da community mu yan kasa da nima baki daya duk abin da ake yi da mawaki bisa ko menene kenan an akwai abin tambaya ciki insha Allah gudu abin da muka sani zan kwanta wai suna cikin community su wata na nima da kuma yan kasa duka shine kuma communication director kuma duk abin da muke so mu tambaya is here to answer us muna jin mun dai san kowa san Ghana muna da wani tumbin giwa ne suna nima to sai yau kuma muna jin wai nima association amma ba cikin Ghana ba kuma ba Accra ba wai Bronx to why nima association kuma me yasa aka kafa wannan kungiya ne wannan association a takaice nima association akwai waɗanda suka kafa nima association ko suka asasa wannan organization tare da wasu manya da yake sun je garin ya jima over 40 years kenan suka kamar ya kamata su hada kansu su taimaka junansu ta wurin mutuwa wurin lafiyan jiki da sauransu wurin mutum da lafiya wurin immigration most important sai suka gan kamar ya kamata su kafa wani kungiya da za su taimaka kansu da su sannan na fahimce ka ni masu so shi an kafa ni don a taimaka wa wasu mu da muka zo muka haɗu wurin sai sannan na son sani ni masu so shi nan mutanen Ghana kawai ke ciki ko dai wasu brothers na ciki kamar na kasan waje Nigeria wayan da aka la kafa nima association musamman batun ni yan nima ne amma ko wasu da yake suna nan amma ba iPhone nima bane in na fahimci wata ni masu su shi ne just mutanen nima da aka haɗu can nima da aka haɗu can suka kafa sai san kuma ce yake kana wani bangare a kai na fara ke maka kafa kana da suna nasu kungiya da suke kowa na da nashi akwai Newtown Association akwai kuma association ma da kuma yan Greater Accra Association amma duka dai community na nan daban-daban kowa nan zamun da kuma nan as a constituency cikin yan kasa na so in ce kamar inda kun zabi kanku ba ku yi adalci ba amma sai naga kamar duk kowane ma ya mun doki wayannan irin community na organization na kafa muka mai da su kamar constituency under umbrella yan kasa to she wala ba shi yan kasa association a yan kasa association shi ma ka ne su kuma wa'anda suka jima garin 40, 30, 50 years ago sun suka gan ya kamata su organize kansu as unity su taimaka kansu kamar yadda nima suka hada kansu domin mutane nima ne mafi yawa kaga kamar cikin yan kasa mafi yawa nima suka bari yan kasa ya saya da kyau domin wannan na tuya ba da wannan shi yadda ya kamata yadda ya zo ke domin su ne suke yawa wa'anda sa'annan Newtown sa'annan ada state suka shigo ciki bari abin yayi karfi yanzu to amma ga maganar ka inda na fance ka tankan association niman nan an kafa ta kuma aka kafa yan kasa ko dai yan kasa ne just like kaman they are the same thing on the same time no ne aka fara wannan abubuwa da yake ni ba kuma su ma suka shiga cikin yan kasan aka ada gabariya saboda ana so a samu hadin kai da aka samu suna yan kasa
abin da ya kawo kafa nima da kuma abin da ya kawo kuma kafa kuma yan kasa ke amma duk da haka yan kasa ne the umbrella of all organization. yan kasa shine jijiya. Exactly. To jama'a kuna da ji muna tattaunawa da dan uwanmu Ibrahim Boro wanda ya fito Bronx ko kuwa ce New York, shine muke tattauna ke gwada muna yanda aka kafa Nima Association da kuma yan kasa Association. Shi sa a nan ne za mu je hutu, idan mun dawo ma ci gaba da sauran magana. Assalamu alaikum. Malam ina kunyin ka ba, ka san wata biyu ma baka biya ba ko? Ina fa lafiya tunda muna tare da barawo a cikin gida. Na ma abotan kallon fina-finan Hausa to ga wata sabon shiri wanda Nas Production ya ba ta take gado. Sai sa ubanka bai bar maka gado ba. Kake kashe ni kamar da kai da umma ki ko kace baban ki fa. Ya dame ni sosai. Gado fim ne mai ilmantarwa ga tausayi da kuma ban dariya. Ga yaro saka wannan ya ce zai zo haida ki. Su ke kawo malallashi kudi mai soka kudi mai mai. Za a samu gado kashi da na biyu a Despatch Store Accra da kuma Kumashi. Da kuma shagon TJ Tales Production a Malata Market kusa da Bolgatanga House. Barkanmu da dawowa, kamar yadda na faɗa ni ne naku Yusuf Tajuddin, da aka san da suna TJ Tales da Only Tales in Zongo TV. Ina tare da dan uwanmu Ibrahim Boro, amma to yanzu mun samu message wai ba sunan ka Ibrahim ba, wai Swala na kai. She said, how true is this? Actually, Swala ke da Ibrahim Swala, amma an fi sanya da Ibrahim Boro ko su kuma haka ne. Abin da sake ne, domin Swala na shi ya riga ya buwi. Abin da sake kamar ban use Ibrahim Swala sai dai wanda muka je makaranta tare su suka san wannan a ta ba su kuma Ibrahim Boro nan ne shi ke kira ba Swala nan na buwi. Sai dai makaranta ne Swala ke zuwa. Yasa sarkin kashe arna na ma kore shi. Ga babban suna ne sarkin kashe arna. Ko da ke sarkin kashe arna kai gaskiya, domin yanzu shi da kanshi waka a bakin mai ta yafi dadi. Ya identify kamar sunan Swala na ka amma ga yan makaranta. Amma bainin New York da su Bronx gade Ibrahim Boro worldwide. So akwai wani abin da wani kuma ya turo. Wai akwai wani wal jama'a. Which wal jama'an nan shi kuma menene ina so sani. Wal jama'a an samu wal jama'a cikin zumunta radio. Domin wal jama'a radio ni na training kuma musamman ma zan ce wife na ta training Ajiya mama ita wanda ta zo ta yi program na shekarar jiya Fauziya yayanta ita ta training wal jama'a yadda program radio yake. Duk wanda kaga radio daga New York duka dine training ya fito ne cikin zumunta domin tare muke training muke program, sai kowa na son ya bude akwanya kowa ya bude nashi saboda is free will. Isa sai kowa ni ban boye wani techniques ko me na bude ba kowa ka so ka bude you can do it. Gashi yanzu an samu radio ba now over 20 something. All right. Alhaji Boro, ina son sani gaya mana wani abu game da community radio. Well, community radio is there for an nishi ne domin ya serve kuma ya help ya gyara ababe da yawa kuma ya bata kuma abubuwa da yawa, amma mu duke abin da ya gyaru ko magana kai. All right. Kuma how truth is it kaman kai ne founder ka gane ko wai kai ne founder of the first Hausa radio in New York. How truth is this? Gaskiya ne domin lokacin da muka bude radio community radio cikin community mu both North America da South America da all over the state or Europe duka ba mu da wani radio da ake yi na Hausa banda Voice of America. Wani abin da yake muna sharakawa cikin community mu muke help cikin information na zuwa nisa ba mu da wani sai Voice of America, amma within our community zai help mu kada ta ji program kan phone ka kan app, domin na da app da yake ko ina nake inda na yi program za ka ji domin mun yi program da mutane da yawa
su galazi na program da kai na program da shi bayan kida dai suna da yawa mutane da yawa su Papa Angola mutane da yawa mun je kan gashi da yawa ai program dai da dama amma ya help ya save kuma ya gyara abubuwa da yawa kuma ya bata kuma da yawa amma mun yi magana kan abin da ya gyara wai ya gyara ababai da dama kuma haka kuma ya bata ababai da dama gare ni sai amma bacin wanne fi yawa gyaran da bacin wanne fi yawa gyaran ya fi yawa to amma now tell us about Zumunta Radio. Well, as time goes on, kaman a takaice a dai kwanaki da wucewa har ya kai yanzu muna expand. Alright. Farko idan muka je kan listeners mu is worldwide. Ko ina ga kai kaji. Okay. I mean, muna samun feedback all over the world. Europe ne, Asia ne, Canada ne, ana ji. Sai muna gan kaman community radio is English language. Ya kamata mu samu wani suna cikin Hausa. Ya so mu link da shi, ya so mu bar community radio. Shi ne shawara da wani amini na kuma sarki Allah kiyaye shi. Amin. Alhaji Yahuza Papa Sarki Musulmi the second na New York shine wanda ne shawara da shi sai ya ce ya kamata mu sake sunan gaskiya amma ina neman ban so ne in kawo suna ko shi ya kawo suna mu nemi jama'a ko ya kawo ra'ayi aka kawo sunan naki da yawa sai muka zabi Zumunta ya win vote sai muka sa mai Zumunta muka bar community radio. Shi yasa community radio ne aka canza mata suna Zumunta Radio. Okay, Alhaji Boro, ina son sani wanga radio station mai suna Zumunta har yanzu yana aiki? Per se mun stop for a while saboda lokaci. Mun su samu misunderstanding a lot da yake in ana tafiyar da harkar community yakan kai wani lokaci kana neman ka gyara zuwa nan ga na zo da wasu kayan da na aiko da su da ke ina so establish wani nan da Nigeria saboda akwai wanda ya kira ne ce na so zo in mishi irin wannan setup daga Nigeria da Kano ina nan amma shi community shi Zumunta Radio da kanshi ina nan unless sai da akwai wani abu da za a yi shi mu yi shi kan Facebook ko kan WhatsApp da sauransu muna dai kamantawa gurgudu abin da za mu yi amma saboda lokaci domin time ne baka da lokaci you cannot do it zan gaya ma gaskiya harkar radio is time don ba biya aikin da kuke ga voluntary sai dai taimakawa mun taimaka mutane da yawa mun yi ababe da yawa da yake yau in ka je ina da plaque da yau in ka je prisons an ce mu muka yi rijiya daga nan okay prisons ka je prisons yanzu ga rijiyar naka gina musu na musulmai mun ka gina wow through Zumunta Radio yes mun yi ababe da yawa in ka je School of Blights daga Okonfo ko na ne ka je wurin wasu abubuwa da yawa muna organize aika kaya abinci every year za yi kowane kawo na shi gudun mu sha container aika kan Papa Angola cire ya kai musu kayan sawa da sauransu kayan magana amma wani abu ne wai aiki ya kama aikin Allah ke na aikin Allah to aikin Allah kuma na san ba gajiya da shi to yanzu kuna ciki ko saboda yanzu kun dakatar da Zumunta Radio sai yanzu wanga duka ya saya ki ba bari ba yanzu aka ga abubuwan da wal jama'a ke yi da yake similar to abin da Zumunta ke yi ne akwai wasu abubuwan da ake yi kuma da aka yi da yake yau kan Facebook ya carry on abin da muka yi muka fara wasu kuma suka continue kuma mun bari bane domin yau ka je kan social media na Zaki ya sunan abin gashi ma ne Zaki kanin Safiyan kanin balabala ne kanka sun yi ababe da yawa da ya kamata a yabe su shi sarkin kashe arna shi ma ya yi kokari wurin taimakawa shi ma aka nan
ga Allah ba mu Suraj shi ma wurin taimako abubuwa da yawa an taimaka ga sunan da yawa ga sunan wa'anda suke kan Facebook social media sun yi abubuwan da ya kamata a yabe su saboda sun taimaka wa bayin Allah da wurin ciwo da wurin rashin basirifa na taimaka wa kansu ga sunan da ba za a yi muki da suna ne a recognizing su wala ko wani award ma in akwai iko ya kamata a ba su in dai mutum ka deserve ya kamata a ba su domin ni an ban award an min special award daga Canada su a suka ba yan Canada da za ka yi za ka sun recognize abin sun kuka abin da ke taimakawa ne yanzu za ka ga akwai radio zumunta yau daga Canada su ma sun kafa sun bude ne da izini in suka shawarci you can do it, it's not my business. Everybody's worldwide. Kowa ya yi abin da zai taimaka mutane. So they did and then it's exploit. Kaga da isa haji boro. Isa yanzu ko ina duka kai abin da kai kan social media inda ana biya ne da ka samu only few za su je su taimaka abin da ke amma da yake kana da wifi you just go in and then start getting the whole thing. Isa kowa da ke yin social media da sakari shi da Allah kaka gaji ka continue abin da kake yin ko da ba biya ka ba kana sakamako wurin Allah ko da ba biya ka ba in ji Alhaji Boro wai ko da ba biya ka ba kana da sakamako wurin ubangiji haka dai to Allah ya sa mu kuma namu nan yana jira sosai za mu je hutu ma dawo an jima sai ce ni ne naku Yusuf Tajuddin. Assalamu alaikum. Islama da zaman lafiya su ne suka zo wa duniya har aka yi koyi da ita. Har abadan Alhaji ba zai haihu ba. Yasa cikin ba na Alhaji bane. Musulunci, zaman lafiya da kaunar juna, tambarin haka yasa hanta da jini suka yi wa kansu suna da aminan juna. Aminan juna. Wow. Soyayya da son zuciya ya saba wa kullaceceniyar da aka yi tun a farko. Wani irin magana ke? Wato ka bata gold, shine ne ka kawo min yaku bayin ko ba haka ba? Wanne ne ya saba wa alkawarin da aka yi? What do you want me to say? Me kika ce mu? Of course no. Aminan juna. Abin da ka faɗa duka haka yake daidai ne. Kin ga Allah ya yarda kan shi ko? Kamfanin Aminci Production suka hada karfi da karfi domin kawo muku aminan juna wanda ya yi daidai da kallonku. Mun fudu ya aura, tun na gama da kowane ne. Aminan juna wanda ya yi daidai da kallonku. Ku biyo Aminci Production ku samu aminan juna domin daukan darasi ne amfani. Za ku iya kiran Aminci Production akan lambobi kamar haka. Barkanmu da dawowa gidan zo mu yi hira. Kamar yadda na faɗa a farko na ce ina nan ne a gurbin Gwamna Bala Salihu Kankan, shi ne wanda ke jagoran wanda mazauni. To yau tun da ba a nan ya kamata ni ma na zo na sai a gurbinsa da ci gaba da aiki. Dama aiki in yayi kyau ko baka nan sai ka ga yana tafiya. To barkanmu da sake dawowa cikin gida mai albarka. Har yanzu ina tare da dan uwa ne mai suna Alhaji Swala Boro. yayi a don su masu ji dadi masu kallon to dazu mun yi tattauna kuma mun shiga ciki sosai. Na'am. Amma sai naga kamar taimakon da ka faɗa duka kusan kamar kun yi wasu ababai daga nan wanda duk mutum ya ji dole ne kuma ya yaba da abin da kuka yi sosai, domin Allah ma wai idan mutum kana yin wani abu wanda suka gani su zama koda ba su zama masu faɗi, saboda idan ya fada kunnu sai ku ƙara jin daɗi ba sai ku. To amma ban ji ka ambaci kila community ku daga can me wani irin taimako da kuka yi wanga kuka yi da wannan community ko wani ci gaba ya kawo ma wani ci ka suka tafsa. Gaskiya akwai abai da yawa da yake ina tuna na yin wanda ba tuna kuma sai mu as time goes on maybe na tuna na yin kawo wai an yaba bai da yawa musamman bari mun fara nima domin nima na yin fada wani abu domin yau yanzu akan kaje kan nima one kenan ko akwai library da nima suka yi. Okay. Yeah, akwai library da nima suka yi
da yake an tax kowa ne kawo nashi donation da ya kamata ya bayar. In ka ce Nima, are we talking about Nima here or Nima here? Okay. We did it here on the park. Okay. Nima Library. Yeah. Yau ka je wuri ka gani an Nima Association of New York. Okay. So yanzu haka ana son a yi abin gan shi da za ce ma ne ana son a samu rana so a inaugurate shi. Okay, ba inaugurate ba ana ciki saboda akwai abubuwan da ya kamata a yi. Sa ana ciki sannan kuma akwai abubuwan kaya da yake an aiko da yake ana so a ba hospitals gaban gadaje da kujeru da su ce da sauransu. Nima sun taimaka kawai suna yi amma sun taimaka. Akwai abubuwa dai wanda aka bayar kuma da yake yana taimaka ma wasu wurare da yake an saba bayarwa kamar wurin school of blind da sauransu da wasu abubuwan da ake taimaka a mutane. Amma magana da nake yana ji ko baka face ba batun nan nake yi ba. Nan ba batun nan yanzu nake ba. Can ai ka faɗa ababai da kuka yi daga nan garin. Kuka yi daga can kuma community ku nan. Oh me kuka yi kuka iya kuka taimaka. Abin da muka yi taimaka maka muna da yawa. Gaskiya ba muna taimaka muna ba da kudi bane amma muna taimakawa kan abubuwa da yawa da yake ya shafe ni ya shafe mu duka kamar mutuwa very very important saboda matsaloli na zuwa wurin mutuwa sosai. Kamar wani irin matsala zai yi wani na cikin association yan kasa ko Nima ya zo US ba san da yake ba amma ya mutu ana dauki phone a call president a call embassy and call embassy the first person zai kira president ga wani ya mutu yana wani wuri kaza kun san shi lalabe register ba amma mutumin ne ko kuma in dai musulmi ne yan kasa ke kira an doki kudin yan kasa over 6,000 ko 5,000 kuni biso a da register zana amine na kuma a yi sabila na Allah ma ya wuce ko bai kai bashin shi sauran community an taimaka wa'anda ma aka yi taimakon su mu wa'anda ba su da registration masu suka fi yawa kuma wurin taimakawa wurin sabila da ake yi kowa na kamantawa wurin sawa yana za a yi kowa ya taimaki community shi da family shi wani family na ma za a zo ma ne an domin in aka yi maka aka bisa ka kare birin aka yi sabila aka bai an yi sabila 6,000 an yi biya 6,000 sai aka yi donation shi ka samu kamar 2,000 bashin ya kamata family biya ban son kira family domin na san few ban son kira family amma da yawa ba biya sabila ke yi amma are they part of su association wata tuna zuwa kullum masallaci wani bayana zuwa sun san sun register wa'anda aka fi ma yau ma da yawanci su ma ba su na cikin community amma kuna help ko kana Chicago ne aka ce maka ma mutumin yan kasa ne in an bari yan Chicago su bisa su ne akwai communication da ke in an kawo mai shi ne kuma ba san inda mai sheki ba an kawo shi ko duka cikin office yan kasa mushkilan da muke samu ke shi sa ina son wani magana na taba ji amma ina son jaddada a bakin ka gaskiya ne musulman ce idan sun mutu ba su samu irin bison da ake kamar kan da ake ta nan garin ina son sani domin na ji wani magana ban da son bata amma ina son san gaskiya magana ka sani zan gaya ma gaskiya bison da ake yi daga US yadda addini ya nuna bayan an gina kabari da samun familin ka su shiga ciki su rike ka su yi addu'a su aje ka gaskiya ba taba gani ba akwai yadda su suke yin nasu amma akwai wurare da yawan da ake biso da ake yin yadda ake yin nan larabawa ne ko musulmai ne amma cikin kabarin akwai da ake ana yin shi ne kamar yadda ake bisa daga Masar ana yin shi ne shi ai wani zauri ciki da sha sa ka ciki sha gina kuma ana yin mutane biyu ne okay wato ga yaje kasa sosai yaje kasa a rufe sha kawo kuma a sa ciki to amma an ya sai wurin ana sai ne kasan ka sai ne okay sai ai maka wannan kabarin mun sa wani yau haka
har yau ga ba samu wanda ke so a kai wani kuma wuri a da sama nisa I don't know amma kayan wanda ake gina ka tafi da ke ginawa wanda kuke gani kan Facebook ka tafi da daga gawa ka ya aje isa an kare a sa kasa a rufi gaskiya mutane da yawa ba su amma ya zaka yi ba option in za ka kawo gawa zuwa Ghana ba kudi wasu ne isa dole mai shi na son kuma shi karanta kamin taso mun bisa umar ajiya ladi bebere Allah jikanta Allah ya ramshe ta ina mene ita ne wanda yake last mace da na bar US aka bisa ta bai wani ita da kore the last person da kuke cikin listing ya kasa kuma da over 100 and something over da aka bisa tun da aka fa yan kasa a gare ko kuna list su down ya kamar ina da sure this year on yomi yau Friday ko yau fit ranar Sunday saboda addu'an ita ajiya ladi bebere aka tura wannan addu'an da ake na shekara na mamata isa Sunday ga za yi wannan addu'a an kira sunan kowa tun number 1 har number 100 plus ai musu addu'a suka Qur'ani shi ai musu addu'a tana mai kaman for now ajiya ladi ita ne kafin bari ta ne wanda yake the bottom number of the list amma bayan na kuma yi rasuwa da yawa rasuwan da aka yi ba New York bane don kuma shi ne kuma ko da Accra ne to an gani ko we did a lot ga abubuwa da yawan da ke taimaka wurin suna wurin aure ana yi abin ga amma akwai abubuwa kuma da yake ina ni da a sawata ya so a yi magana a bari wannan ne maluma ke dan kokari suna fadi da sauransu musamman an zo wurin rasuwa surutu muna yawa ana wazi amma ana fira a shagala na fira wannan gaskiya bai kamata ba to me ke kawo haka to a san harkar mata mazan ma wasu na yi ta wurin mata ke samun ga masala duka hakan wani ya busy yana firan watakila hello ya kole shi gana ba kai ko kudin ba ana wazi batun kudi ko ba kai ana wazi ina disturb wannan duka yana ne duka in ka je wani community musamman kamar Yarbawa ko other national kamar Senegalese ko Gambians is totally different to our community. This wanga dai gaskiya muna ne mu advice su bari kafin tason gama akwai wanda ya gaya mini kamar yana so a yi magana kai ranar addu'a na bari na taso ranar Sunday don ban samu na je na zauna wurin addu'a to yana da kyau wai yana so da ai magana kan irin wannan ababen irin wannan bari wurin mazan da matan a bari kun dai ji Alhaji Boro wai wani ya request ai magana kan wannan abin ni kuma yau zan saya madadi ko da ke ni ba malami bane abin da sa zai wanga magana saboda yau ne ranar haihuwa na 5th January oh my goodness shi sa happy birthday ina cikin jin daɗi ne nake zaune nake tafin ka shi sa ka zo rana mai kyau shi sa jama'a ya kamata mu kula domin idan inda za a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kamata ko menene kake yi sai ka dakata ka ci me zai biyo a baya saboda shine jiya shine yau shine gobe Alpha Omega ya gama komai babu wani abin da zai zo bayan sa kusan wani abin ganda aka turo mi ban sani ko kana labari wani unguwa ne wa Anculus Church ne wani gari ne Anculus Church mosque astaghfirullah masallaci ne wa Anculus aka ne da aka close she wanda ya je wurin sai yana gwada kaman yau juma'a ba a sallah sai suka ce akwai shi amma yana wuri kaza ne yanzu ba a zuwa shi ce ya ji wallahi wai sai ita ka ji da ita baka ce makulli na hannu wurin da ya je wai yanayin masallaci ka kaman ba an jima ba shi ba da ita ba shi dalili ne kaman in kana sallah ba ka samu kanka watan ana musgula garin ba su son masallatai ba su shi yasa she ya karbi makullin she mai she ce to ni dai na baka amma magana yanzu I'm not part wai da ya shiga wai kuma da ya kare ya gyara wurin ya dace cire abin gannan da ne sai yazo sai a kuma yi kiran sallah to Allah ya da shi kare sallah cikin masallaci amma she ga kamar wasu sun fito suna lekan shi kana ji maganan ga kasan waje kenan mu Africa mun same shi wai sai suna kallo da suka kare shi wani yaro karbi ce wani
lada ina son da invite ka shigo wurin mu ka ci abinci ko sai tuba kamar to an ce ba so masallaci masu sallah to gashi kuma to ban je da ya jin wasu ya ga kamar ba ma shi kalima da yawa sun yi abinci suna son ya zo ya tambaye su kamar shi sa nan ga ba mai sallah ne sai ya ce ko da ba ku sai ce kamar oh suna da shi to wai tun da ya zo ma bai ga Qur'ani ba ce matan ne ta ce kamar ce ta ya iya karatu sai ce kwarai shi doki Qur'ani ba shi wato karanta wace yaron na kallo shi ya duba shi ya kalle shi haka sai ce ba ka ce kai wai ya iya sai ce wani karatu ke so to in ya ja ayan farko sai yaro ne ya hakkar shi watan dukkan garin kowa ya dace Qur'ani cikin kanshi wasu saboda haka ganka abin da ake maka ashe watan ba su iya su karanta shi in yana rubuta amma in ka ce suna sallah amma suna boyewa ne shi aka ce sai tambaye to ya kuke samu ku koyi karatu sai kaga akwai masu gona da muke tura kamar su tanye su aiki amma muna kai su karatu ne shi sa kaga suna gonan ne suke aiki wurin ake gwada shi sa duk garin afizan ka Qur'ani suna aiki shi sa maganan Allah da yake ce kamar ya san yadda zai preserve addinin shi mu namu ne mu kamanta mu maganan gaskiya ne domin gashi nan ya fito shi sa don Allah idan aka ci annabi Muhammad ko me kake sai ka yanke sai ka rika shi sa nan buro ke kira ga idan an je wurin wa'azi ko ana magana ko wurin jana'iza ko wani ku ringa kulawa saboda lokaci kaɗan ne idan ya wuce ba ƙara samu wannan ranar da ya wuce kenan sai da wata ranar sai sa don Allah mu kula to amma Alhaji Buru baka ga kaman wurin wa'azin ne kuma ba su dan modernize wa'azin wanda idan mutum na ji zai dan razana sai ga kaman wani wa'azin 1632 da ake shi ma ake yi shi sa me shi kaman jihar na waya ta yabi da mun ji mun gaji to ai ka san wa'azi dai kowa da yanda yake feel wa'azi ai wa'azi yanda kowa ke feelin shi daban ne yanda yake zaka feel shi daban zai feel shi daban amma abin da ya kamata in an yi magana a ci hakan zan gaya maka mun yi wa'azi kan radio over 5,000 over 10,000 da safe da rana da dare every day for almost for the whole 2 years ba irin wa'azin da ba yi kan radio tun ka tashi kana so ka ji wa'azi an yi wa'azi daban-daban abinda baka taba ji ba malami an mu fito da malami Najeriya na a Egypt ko ina muna ka malami zai wa'azi mu aje wanda ake yi masallaci wanda ake kan radio ta yanzu fa wasa very easy ka ji wa'azi amma still yanzu mu ababai da yawa ke mata ba shi mu taimaka kanmu why in ji shi wai mu tambaye kanmu why ni dai na tabbatar rayuwa komai na tafiya da rayuwa ne domin ka duba zamanin da ababen da haka kace za ka yanzu an ji a barka sai ya kamata su kuma cikin neman ilimin a sa hikima domin udu ila aradu ka bilbu ko me za ka yi ka mutu ya kuma ka ja shi ka yi shi da hikima saboda me shin yazo shi ya sa kanshi yanzu dai san ce lokaci na laran shi sa na so ka ga wa jama'a maganinka na karshe ba haka sai mu addasa haka kamin dai magana na karshe cikin maganganu ne dai akwai harkokin da muka yi na taimaka ma community wurin ban gaya maka ba shi zake so in duki wani mintoci kaɗan yi kada cikin community mu na yan kasa da nima musamman yan kasa an ajiye sarakuna wanda yake tun da aka kafa yan kasa an soma da wasu sarakuna da aka ba su sarakuna saboda community ya kyau amma ba sunan an da yan kasa inda ka yi sarautanka yan kasa bai da hukunan zika shi sa duk abin da ake yi batun sarauta batun da gargajiyarmu dai saboda komai ya kyau amma yau sarakunan da aka aji suna taimaka community abin da organization bai yi ko ya yi yana kawo rauni ciki harkar sarakuna suna barin abin ya kyau a mun samu sarkin nima mun samu gamance mun samu sarkin kado sarkin musulmi su ne farkon sarkin da aka aje lokacin yan kasa sannan mun samu daga baya ka zo ka samu sarkin zango sarkin
sarkin kwatakwalawa sarkin samari ga sunan da ya za ka samu sarakuna da iri yanzu suna taimaka ma community domin wani abu ya zo maka cikin community mu farko in ka kira yan kasa ne community ka sun fi ji da sauri sai su kira sarakan sai su kaya ma president Allah ya zama shi bisa Abdulsalam domin wani lokaci in ka zo yan kasa ba kyau amma yanzu lokacin salam ababen ya sake yanzu kuma na tafiya yadda kawai sauran shi ne wuri watanni 11 ko 12 ko 10 aka lokacin shi ya kare samuna ciki ne yadda za a yi dai komai da ya kyau ya so komai a tafi da abubuwa yadda ya kamata. Ina matukan farin ciki da irin kukan da kai kawo kanci akwai wahala ciki hankuri sai komai ya ci gaba insha Allah ba nan kade ba za mu zo mu same shi world wide wani wuri kuma da yake biga fi haka. Allah ya taimake mu duka baki daya. Amin amin. Allah ya taimake mu duka baki daya in ji Alhaji Boro yana min duk wanda ya kamata in fada yanzu ya rigayi ya yi musu godiya ya ambaci duka. Sai sa kuma sarki Abdulsalam wai kai kokari kuma kokarin ka presidentin yan kasa ke wai kai kokari. Isa dan mutum da kake wani aka ce kai kokari sai ka san kaman kai kokari. In dai kuma ya kokari yan kasa na san kuma za su sake zaben shi. To Allah ya tabbatar mana da alheri a madadin wanda muke nan na gama da Alhaji Boro muna da kamaratu watan Aibi kenan Anyas sannan kuma ga kamar one and only Abidini Ibrahim watan kamar kowa na da sunan kowa wannan Ibrahim Anyas wannan kuma Abidini Ibrahim sannan muna tare da Abubakar watan shi assistant na kenan sannan kuma ga the one and only Azum sannan kuma Shehu kai kuma kana nan kana kan Facebook to Allah ya tabbatar mana da alheri nan zan kawo karshe san ce ni ne naku Yusuf Tajuddin akan zo mai fira nake assalamu shagala da yawa har da mu ba 'yan mata wata ramba 'yan samari 'yan uwa kara mutunci ya fi kwana da kuɗi uwa ne mahalab a rayuwa ka ji daɗi yar budurwa bari kyala saurayi mai kauɗi yawan tara samari ɗan uwa bari na yi wanta